gaya ma abokina gaba ɗaya matan nan ne kuda zan yi musu gaba ɗaya bakin jini da ne matan mai Allah Allah suke ni ayo kai ba ka ci ubanka ba ka ganin yarinya beauty kallo na take tana dariya kai wa ya ga a dawo lafiya kai wa ya ga maka take ha kai wani irin gidawo ne kaga yarinya mai kyau irin wannan duk bakin jini na wallahi sai na gwada sa Allah wata marin to dan ta mare ni wannan ba mai mari bace kana ganin idan ta sumi duk faritas kamar kai kani na kafurka ayo duk duniya sai na so ta ba san ka take kaga in za ka raka ni mu je gurin ta a'a ba inda ba ka ba inda to shike ina za ka a'a kaga Allah ya ci da baby ka gani ya kai cikin so ne cikin so sosai a shirye nake normal babban yana ka san abin da kunya wallahi a shirye ko yanzu aka ce wallahi ya a tabbata sosai kai ko ga da sana'a ta wallahi dan ta kalle ba na son wallahi ai lafiya ba wannan ba komai bane dama ai wannan ranar ne ko jira dama ita wannan tun san da aka yi ta ba wani wanda ya taba sha yana son sai kai kaga alhamdulillah faduwa ta zo daidai da zama ni na ma baka ita wata matsalar ce da ita haka ai ko da matsala ko ba matsala tun da ni ne komai kuma zan ji da komai na mallaka ma ita daga nan kai a daura aure yau ma ni ba kai wani farin ciki kake taya ni ko dai bakin ciki wannan kowa ta gani ta mai da cuta ce dai kai wani farin ciki ko dai bakin ciki aboki a'a sabi fa da Allah yarinya ba magana sai murmushi ina farin ciki ka ci uwa ka ta yaya yariya kawai ta sani a to ai wannan ba matsala ba ba matsala ba a gurinka na ma baka kai zan ma yi masa daki kai ba abokinsa bane ba ni abokinsa ne shine ya nuna kai na rako shi na rako babban yaki shi kai na rako